bari ka ji wani lakabi da ba sai ka biya ba a cikin kwanakin shekara 360 da kake da su gaba daya baka da wata rana da tafi maka muhimmanci wajen dagaru hannunka ka roki Allah ka fadi bukatunka ka baje koli kamar ranar arfa da take zuwa dinnan koda ba a aikin hajji kake ba wannan ranar a wajen addu'a tafi maka muhimmanci sama da daren lailatul qadri wanda yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba daren lailatul qadri ba dare ne na yawan addu'a ba dare ne na yawan ibada shi yasa Allah ya ce lailatul qadri khairun min alf shahr bima'ana al ibadatu fiha khairun min al ibadati fi ma siwaha an gane ko خير من ألف شهر ليس فيها ليلة القدر أنا ما قلنا أكي يوان إبادني أما يوان الدعاء خير الدعاء دعاء يوم عرفة إن جمان زن الله صلى الله عليه وسلم ما في تيشن الدعاء شيني الدعاء الجزاء أرانر أرفا شيسا ما قباتان سوك قاني وانا لك أنا ووش بايان صلى أزهر كمر يدى yan aikin haji ai ana yin sallar azhar in an shiga an daga hannu ko to mutum shi ma sai ya dawo gida ya gama cafane ya gama hidima ya kulle office ya kulle shago sai ya dawo gida sai ya kira iyalansa su nutsu kamar yadda a can ake cikin tanti ake hema ka kira iyalanka kun tsaya ana ta addu'a to sai ka kira iyalanka kai ma a zauna sai ka ce ambaci Allah wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ka sa iyalanka su tai da ƴaƴanka suna wasa suna tabawa in ya danyi wasa ka sa ya taba ai tai daga baya kuma sai ka ce ku daga hannu mu yi addu'a jama'a ana fahimta da kyau sai kai addu'a madan ma kai addu'a yar kama ta yi addu'a dan kama yi addu'a ka sa dan kankanin nan su kuma suna ta amin amin wallahi zaka ga ijaba in Allah ya yarda an fahimta yana daga cikin abun da yake cikin aikin magabata da daiwa daga cikin ba mu san shi ba ba mai musamman bayan la'asar to ka tattara komi da komi naka ka koma gida ka je ka nutsu ka hada iyalanka a kulle gida ba maganan salamu alaikum ba maganan kai bako ba maganan cafanen gobe sallah duk wannan ka gama a samu ka ambaci Allah a samu gidanka ba a yi tuwon sallah ba baka yi asara ba indai baka yi asarar wannan addu'o'i na wannan lokacin da ambaton Allah ba amma duk tuwon sallan da aka yi gobe da duk babban ragon da ka yanka in ka rasa wannan wallahi kai babbar asara ana fahimta jama'a don haka ka gama hidimominka a ranar duka saboda ya zama zuwa bayan la'asar ka zauna ka nutsu a ambaci Allah sosai sannan ayi addu'a mai yawa khairud du'a'i du'a'u yawmi arafa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a an fahimta da kyau ko to sannan kuma su waɗanda suke aikin haji a waɗannan kwanaki na Mina kwanaki uku da ake yi waɗannan kwanakin suna cikin wajibai na aikin haji kwana zuwa na 11 da kuma na zuwa na 12 na zuwa na 13 baya zama wajibi har sai in ka jira ka kai dare a wurin to nan kan dole ka tsaya amma in ba haka ba bai zama maka dole ba in ka ga dama sai ka dawo abunka amma ba za ka yi jifa ba sai bayan zawali ba a yin jifa da safe daya daga cikin mutane suka yi wannan kuskuren sai su je su yi jifan su da wuri saboda za su tafi da wuri a ba a yin jifa sai bayan zawali za ka ga mutane suna tawatsuwa suna ta tafiya amma wannan rukusar babu bukatar ta inda ka san abin da kake yi.